da na riko bukata fadar ki ba fule ina da zunubi a kan na ya afulai idan akwai tsayi na roƙa a janya layo ga dukkan mai bukata fadar ki ba kalilan aya mafi sani na saman dukkanin alimu kake ta sarrafin ruhi har ya zan kima ka tsai da ni in ta soyayya cikin ka daima ka wanke dattukan ruhin gausiyan yabanna ya kalikil awalima Allah tsare ni tarkon mai hasada da ya kulla karka dubu nafsi kai masa afuwa dan rahmatul alamin wannan da in nace dan shi baka duba aibun Allah ka yo koranyan tsira ga shugaban nan wannan da ka kira shi yazo har kuka yi sirra ka sada ali da sahabbansa masu hubban da Fadimatu ummu shirafa da hasnainu soyayyar Muhammad Tijani ne dalilan barama dini ne a gida na shugaban nan maulaya ahli janna karaba ni sirra maulaya shehu dini ina ma a ce ka amsa da sallama a yau ma dai za na buɗe aikin da sallama salama ala sallamar salamu a amsa sallamar kar da a duba zunuban nan mai neman afuwa bai jure yawan sa'adin da na riko bukata fadar ki ba fulai shi ne yasa na dawo yau ma ki bani kaina ina da zunubi a hakan na ya afulai a tausaya a duba mun kar ayo reject kafin a zo kuke yarawa ku ba da maki da an kiso kuke budewa da marhaba da an shigo kuke bayarwa abun azimu ga wanda bai da gata sai kuwa gonga karna idan akwai tsayi na roƙa a janya layo ku sanya liddufi mai tserewa duka saka na gamsu ku kadai ne ba kwaraban kalilan yawan rabon ku shi ya fito da kalmar kasira aya ina ya tilla a kula da masu hukun aya shida ya tilla shirya su kan tafarki kauna da hidima a gare ku shine muradin ki amsa sallamar sannan za mu cika burin ni dai bukatuwa da kullum ki bani sirran ya banki ko cikin barci kar da na yi shakin batoli dan kina bayarwa na zo ki mu yabo da ambato a gare ku shine muradin mai yin rabon da ba tsoron babu sai gani kuke ɗawainiyar mu muke raya har banana da san ku ne muke sha'ani mun ta hal mukamu in babu san ku na ga ta za a samu kiran wallahi san su ne alkari hun muluku har duniya kiyama dan su aka yi tsaro wurin da babu ke me ma za ya kai mu yanke ni ku kadai na shirya zan yi wa duk sana'o mai zuriyar da babu irin ta duka Kano wurin su nan ake shan madadi a samu kai da kiran su za ka tsere wasa an ka kanu mana wallahi kauni duk babu irin mukar mana ta ce ka duka fani kuma hubu zara dina ila gaban kiyama ta abadan ku je ni zahira sama ya da kansa ya haskenta ne dalilin ya sa muke dukan shu'unoni cikin salama sunan batul zalla ya ishi mai su'alu ya gane kaddarin baraka ya wuce makano na harafin rubutu ko furcin kalamu da furci ya furta dan ta wuce makane shi shugaba ra'ufin ne gashi kuma rahimu mukarrima ta nan ta fito karku canza layi ita ma waliya ta sunanta ne ra'ufu rahima rahamar samawi har da sufuli sunan rasuli shine sunan batuli dina tsokar rasuli ita ce zatin mukarrimana ba hakan ba yaya zan cewa kadimar ne girman batuli ya fito hadi da hankali ma salima kamila shadar duka shahada'u kairiya rahima rahamar duka ne jaba'u shakura ma da hamadahun duka shu'ara'u dawili ya shida ya shirya ga duka kaunu da shewa ali janna aduwa mai yabana da shehu nasir alawi umma ba ni kaira dan shi jininki ne ba dan ni ba za ki yi mu dan sai da abbakar umma ki taimaka ki yi mu sheshi yana ki ne ko da ban faɗa ba ko madin gidan sahabi ma na cikin mu daima da da'iman ta tabbata sai ga atiku namu uban kurum da ke yayi sutura ya samu kada gausiya ni bara ne gunduka hadimana ko dan saboda su umma ki taimaka ki yi mai da kin faɗa ilahu yake yi mu karrimana ni dai da ke na dogara dama a kulla halin ni dai da ke na dogara dama a kulla halin ni dai da ke na dogara dama a kulla halin Habzul Mu'minu wa Habzul Baqi Habzul Qadim wa Habzul Baqi subhanahu ya fazu ma yuwatahu wa laysa al-abdu suwahu mudahu bi tasartu innani maglubu wal ful kafili masawbu nasiri ya nasiri ya nasiru faqaradu innaka al-qadiru ari iyana innaka al-muridu
ولا يكون غير ما تريد أرى الأبيض كيف تقال المريد وكيف تنزر اللوم ظاهري متدق من العدوين وخذوا إنه يؤدي دينا لا تبكي من أثاري ليادا فقد بقى وألمنا إنادا أبو لكال ومدران عليه ما درسوا إمامه ما لديه ولتودني سؤلي وزدني كيرا وتكسر مدى الأسور الميرا نيما دليل ملجأ والسندا إن بني أمرك دعوت السمدان أسا على نصرا قريبا يكفي كل الإدى والعبد هذا مكفي متين يا متين يا متينو بكرت دست حيث ما أكونو أجس أبيد الدار عن ضعيفا لم يقوي عن شأن ولو كفيفا لا علم ولا مال ولا جاء ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تسمع ما أقول قل الذي طلبت منك أجل فإنما أكرت لم تأجل يا رب بالمائلة وأسرا وهم الذي قاربوا ونسرا الذي فصليا على المختار وآله وصحبه الأبرار وآله وصحبه الأبرار كان مجيء